yarda da abota soyayya, an shudu da juna ta sanayya, gorin asali ko jayayya, ba gaba an daina kiyayya, ra'ayya zo daya an shirya, turawan mulki sun tashi, mun kakkabe hannu ba bashi, su ne Afirka muke kishi, haɗa kai ne yau mai kaushe shi. An sami haɗaɗɗen harsashi, Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna, saura a Mozambique da Angola, da Gini sun saura cikin wahala, haɗa kai ne babban bulala, wallahi da zaran mun tsala, duka sauran za ka ga sun lula, saura kuma me ya rage malam. Haɗa kai a Afirka wajen nikan sai an so juna an yi na'am sai han haɗa kai ya tsaya malam kan ƙauna ya tsayu baki shi daga baya abota zai bi shi daga zaran ga abu ya tashi an shawarta bisa kaushe shi ko a tsaya kan samu shi haɗa kai ne babban harsashi. Haɗa kai kenan ya wakana domin kwa abota ya zauna daga nan yanci zai amfana a ji daɗi sannan ai murna. Haɗa kai ba taro ne ba kawai ba cacar baki ne ba kaɗai kowaye ya yi ta faɗan saurai kan an watse taron da dasai ya mace kurmu domin barai. Haɗa kai ba wai haɗa baki ba, ai zambo ko ai cuta ba, da wulakantar da mutane ba, ko zalunci da fashin kai ba, yanci bai yarda da wannan ba, dukkan fitina daga jahilci take tushe kauna ta lalace, shi ke jawo ai zalunci da matsawa gun karban hanci. Duka ba wannan a cikin yanci, kyamar juna da yawan gore a Afirka akwai su tsibi tare da kwafar zuci da yawan fahari da muke gasanmu da inkare a cikin haɗa kai su ne sharri. Allah shi ne ya ni'imta Afirka ƙasar mu dukanninta muka wofanta muka lalata. Da jikin goshi muka ‘ya'yanta, ya za mu yanzu mu more ta, sai kan ba masu munafunci da waɗanda suke nukurar ‘yanci, ra'ayinmu ya zo ba bambanci, mu fahimta mu face wajen face, da mu more Afirka ƙasar ‘yanci, kwaɗayi ke ta da wulakanci, shi ke shin ƙarfin adalci. Da siyasan nan na fakiranci ka shaƙe cikin kada zalunci mai za ka faɗa a cikin yanci mai wannan hali yau shi ne hadari a gane komai ya faɗa mana ƙarya ne don mun sallogar zambo ne mai yin wannan la'ananne ne ba masu siyasar maula ba makiyayanci dillalai ba da idan ba su tuba da wannan ba haɗa kai ba zai wani karko ba yanci kuma bai dada komai ba mulkin kai ba son kai ne ba ba miƙe kafa a ci daɗi ba ba alkawarorin karya ba inda masu irin wannan a gaba yancin bai tsina na komai ba sai an manta da su zalunci an zauna an kashe jahilci an tumɓuke tushen lalaci roƙo da bara da tumasanci na rashin aiki da yawan barci to sai kaga an more yanci wallahi idan ba san juna haɗa kai da wuya kaga ya zauna kullum ka gano sabon fitina jayayya ko neman magana sai an so juna an daina fitina barci ta gaba ta fita Allah wadaran mai tado ta da waɗanda suke da jawo ta hakanan da waɗanda ka kawo ta Allah ka gare mu da tashinta ya bi yau aka lazimta
a Afirka na farko ‘ya'yanta, dauloli dun na ƙasashenta, sannan haɗa kai na mutanenta, kan an san wannan an huta. Yau ga wasu nan suke nukura, don mun san ‘yanci mun nasara, wasu ma a ciki nasu sun fara, haɗa gulma tsakani don akara, ko oho gama ko sun dara. Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna, zamanmu da ku da ya ƙare, daiman da ku zanmu da zin dage su ga mun dare, kan kaji faɗa yau ya tashi, wasu baƙi ne ke kawo shi, don sun ga haƙiƙar sun tashi, haɗa kanmu suke daɗa kishin shi, komai kuwa sayi su bace shi. Da waɗansu suke hada magwiwa, Afirka akwai wasu ‘yan yunwa da suke karɓo kurɗi da yawa, rikici duka suke jawowa, kuma tashi hana su da gaggawa. Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna, da mun haɗa kanmu Afirka duka, ba ka jin ƙyar wani yayi haka. Sai mun so juna ba shakka, sannan mu fice wannan halaka, da rashin haɗa kanmu ya zo da haka. Afirka mutum ne ‘yantacci, hanshaƙi kuma ingantacci, mai ƙarfi ga shi amintacci, da basira ilmi tatacci, da fari da baki miji ko na mace, harkan ba ya zan furra, daga lotan nan ne zai fara. Amfanin kansa yana shikura, ya bido haƙƙinsa ya tattara, koji ko ke nasa samura, ya zamanto ɗa ne mai himma, bisa sabgar kyautata al'umma, kan an haka ba sauran hamma, talakawa ba wani mai rama, ba sake zama a cikin tsumma, duka da an so shi ya inganta, ƙasa ta tarar da waɗansunta, za su yi sha'awa su ziyarce ta, da kafarsu su zo su yi kallanta, komai ba mai iya kushe ta, kan koka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman bukka, ko yawon maula ko sadaka, ka sani har yanzu suna sarka, kowa ya gani zai zage ka, lallai ne zurfafa hannunka a cikin ramin aljihunka, ka fitar da kuɗi kuma mai tsoka, mankudai don aikin talaka, kan kai wannan ba maikinka, da faɗawa zabura kai aiki, nan ne aka san mutumin kirki, mabucin adalcin mulki, kuma ba mai ce makacin kalki, mai zalunci ya shige daki. Allah, ya Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna, a ƙasa duka mai mulkin kanta, an so a tarar da mutanenta, ƙosassu babu tsiraraita, da rashin aiki daga labaita, ko yawon banza ko sata, a ƙasa duka kan ba tarbiyya, ba ci gaba sai ta tsaya baya, sai girman kai kaya, da kwafa da rashin tuna can baya, ɗan ƙauye ya shiga alkarya, ga riga na ɗiban hakki, ga kantar dauɗa bawanki, sai ya hango mai alkaki, ya kira ya saya ya ciye tanki, gagon sai ya ji yana haiki, ni garba ina tausan kanmu, ba ma fatawar neman samu, sai zara ido a wajen damu, me ya ni ta biɗar ilmu, shi ne manufar mulkin kanmu. Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna, ilimi babban abu ne gunmu, shi zai kankan ya mutuncinmu, a ƙasa shi ne akasin zulmu, da yake buɗe ƙofar samu, da wuya ta ji ga wasu sun fi mu, ga mulkin kai an kakkarɓa, a Afirka kaɗan mu kaɗan saba, kowa da abin da ya zazzafa, na waɗansu abin har ya zo ba, da ya ja masu jar wahala da shi ba,
laberiya ko ni na ganta su ne farko suka ‘ya'yanta da ta ɗauna wurin rike ‘ya'yanta ta san wahalar da ta fuskanta Allah ya taya ta riƙon kanta Isiyobiya tuntuni sarki ne sarkin nan ko shahararre ne sha'anin mulki gogagge ne mai yin fara'a da mutane ne a afirka salasa aboki ne mulkin da ya karɓa sai kwature da turawa sun tattare yanzu ba saura sun tsere sai daidai wanda ya tsatsare Allah ya taya su zaman tare Gold Coast ta samu sai murna a ƙasar da ake cewa Ghana ku rike mulkin kuku amfana da aminci himma da lumana kan an haka yanci ya zauna saraliwan sarka sun yaye a cikin himmar Mr. Magaye dukkan jama'a kuma yaye turawan mulki sun janye kuma ba fitina ba tawaye Senegal kasa mai albarka su ma duka sun kwance sarka da jalof da walof yau sun farka daga barci yanzu ba shakka duka kowa na barka cewar mishiyar mukutar dada Mauritania yanzu ba abda yantattu ne ni na shaida sun ɗau mulkin kai ba zubda jini a ƙasar su abin goda Algeria yau da jikin goshi sun sairin jaye da faranshi turawan mulki sun tashi wuta duka ta mutu sai gaushi gandella mu taru mu gaishe shi mu gusa mu ga mashal burji ba mai himma bai iya wargi ba ya san yanci tun ba yau ba tuni ya'ya ne sun ci gaba ga aiki da man sun saba mu gusa mu ga daular Libya horarru ne na Italiya sarki mai kyakkyawar niyya komai aka ce mashi za shi iya domin kuwa ba shi abin kunya mai biza don mu ziyarci Masar ta ra'isu Jamal Abdul Nasir ya ɗau mulkin kai babu natir komai aka ce marasa shi idar da wuya kaji an ce ya wahalar mu shige jirgi mu ga Sudani sun ɗau mulki fanni Ibrahim mai aiki da sani mun sami abokai ihwani da aminci tun tsohon karni ta Sahara za mu bi sai Chadi sun ɗau yancin su gwanin daɗi ba garni abokai na nishadi tambal bai na bisa kan sirri mutumin kirki bai ya faɗi mu biya ta Kano mu shige Naija sun ɗau mulkin kai ba wani ja in ja dan sun kawo hijja don dore mutum ne mai daraja hamani aboki afuwaja daga nan mu ziyarci a fabolta su ma can sun ‘ya'yanta musa yau sun sabunta more mai san sa a waga da jirgi za mu shiga mu ce fadar Abijan maga kofi ya banya yana yanga don ko baya da abin tsarga a ƙasar sadaba wasu ‘yan darga hau mota mu ce Mali sun ɗau ‘yanci babu jidali yanzu sun tashi bidar jali ga maddiba ta yana amali wani kyakkyawa mai kyan hali mu haye jirgin sama sai Kamaru su ma ‘ya'ya ne a hararu mani imta ne a cikin hairu ga ahija nan ba alfaharu kuma ga ihsani ba sharru daga nan jirgin mu ya dirka ku sai santa afirka mu sabsabko mu ga mulkin nan na dabidda ku a ƙasarsa da kansa suke iko ba kajin ga wani yayi soko daga nan ne zan bi tsawon kogi mu yi ban kwana da mutan bangi sai barzabil mu gano dangi sun takura sun balle kangi don yulu ba shi abin zargi muke tara kogi sai belji na duba ƙasa da yawan jeji sun ɗau yanci kowa yaji
tuni kongo suke yin ƙaraje ba sa ƙaunar mulkin belje. Allah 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 haɗa kanmu Afirka musu a kuma mene ya shaura a Afirka hakika sai shukura da waɗansu ƙasashe sun shaura sun woɗa marar karɓar kura mulkin kai ba wani tahira haɗa kanmu a yanzu shi ya rage zamanin nasara mun dage zami nasara kan mun dage sarkar bauta dai mun cizge mai himma yanzu mu daddage dan tsammu gama wasu sun toge wasu sun tatta da kayan baya sun juya wai haɗa kai baya an ce su fito sun bubbuya su sun kafi kowa jayayya ku fito fili ai gogayya ra'ayin kirki mai rinjaya sun ce ba sa goyon baya ta zumunta kau babu jiyayya da wuya ka ji an ce an shirya haɗa kai yanzu sai soyayya. Afirka ƙasa ce mai girma mai albarka kuma ga ni'ima da take da abubuwan alfarma da ƙabilu sun fi 10,000 wasu sun san ilimi sun himma wasu tuntuni duk sun san komai ga wayewar kai ga ilimi wasu ko bana sun ka fito rami ga ƙura ga su marukumi ga yunwa babu abin ɗami a Afirka baƙaƙe da farare yau ke neman haɗa kai tare sai an so juna an daure kyamar juna kuma ya ƙare a ji daɗin har haɗa kai tare don kowa na jin kanshi don yare ko don asalin shi da wadata ko kuma ƙarfin shi ko kyawu ko kuma launin shi ko don girman addinin shi kan tuna wannan sai raini ya shigo mana sai ka gaba a ganin girmar juna sai faharani cuta mai raunana ihwani damar juna tun ba yau ba aka yi har yau ba a daina ba tun ba bambancin launi ba da ake yi wansu kasashe ba da fari da bari ba a